Madalla, a wannan lokaci mu ɗauka ka riga ka bayyana da kasuwancinka a yanar gizo. A yanzu, bari mu tattauna akan wasu muhimman salo da za ka iya yin amfani da injinan bincike, sashen yanar gizo na wasu, kafar sada zumunta da kuma saƙonnin email. Mu fara da hanyar da abokan cinikayya za su fara neman ka a yanar gizo. Duk da hanyoyin da za su bi a yanar gizo ba su da yawa, bari mu fara da injinan bincike. Idan mutum ya saka abu a injimin bincike yana sanar da shi ne abin da yake nema. A wani ɓangare, idan kana da irin kayan da yake so ko kana yin irin aikin da yake so a masa, injimin bincike zai nuna ka a cikin sakamakon bincikensa. Hanyoyin amfani da injimin bincike biyu ne kacal, kuma za mu yi bayani a kansu. Na farko, inganta bayananka a kan injimin bincike, ma'ana Search Engine Optimization, SEO. Wannan zai taimaka maka shiga a cikin sakamakon bincike ba tare da ka biya ko sisi ba. Na biyu, tallan injimin bincike wato Search Engine Marketing, SEM, wanda zai baka damar biya don mallakar filin talla a kan sakamakon bincike. Inganta bayananka a kan injinin bincike zai sa shagonka ya zo a sama a sakamakon bincike. Wannan yana nufin zai nuna ma abokan ciniki shagonka a sama a daidai lokacin da suke neman abin da kake sayarwa ko kuma kake yi. Akwai hanyoyi da yawa don yin wannan, kuma a sannu za mu yi bayani a kansu dalla-dalla daga baya. Amma muhimmin abu shine ka san kalamai da suka shafi kasuwancinka da mutane suka fiye amfani da su a injinan bincike. Fahimtar wannan da kyau zai taimaka maka ka bayyana a lokacin da aka yi amfani da waɗannan kalamai wajen bincike. Tallan injinin bincike a wani ɓangare yana baka dama ka biya kuɗi don sashen ka ya je a sama a lokacin da aka yi amfani da kalamai da suka shafi irin kasuwancin da kake yi. Mafi akasarin injinan bincike suna amfani da tsarin yin gwanjo ne, yayin da 'yan kasuwa da dama suke yin gasa wajen zaɓen kalaman da suke son a musalla. Amfani da injinin bincike yana da matuƙar muhimmanci wajen samun mutane, amma akwai abubuwa da yawa da ba wannan ba da ake yi a yanar gizo, kamar karatun labarai, sharhin wasanni, neman irin abincin da za a dafa, kallon bidiyos da kuma abubuwa da yawa na burgewa da ke a yanar gizo. A cikin duka waɗannan abubuwan da na lissafa, za mu iya ganin tallace-tallace. Waɗannan tallace-tallace da ake nuna mana su ake kira da display advertising ko kuma display ads. Display ads suna iya bayyana a ko'ina a yanar gizo, kuma suna iya zuwa a rubuce, cikin hoto, cikin bidiyo da kuma wasu iri na daban da za a iya yin mu'amala da su. Display ads zai iya zama hanya ta musamman da za ka bayyana da saƙonka zuwa ga duniya kai tsaye, tare da zaɓen mutanen da kake so su gani, sashen da kake so ya bayyana a kai, da kuma pages da kake son saƙon ya. Kafafen sada zumunta kamar Facebook da Twitter suna ba da dama sosai wajen haɓaka kasuwancinka da kuma ƙulla alaƙa mai kyau da abokan cinikinka. A kowace kafar sada zumunta za ka iya buɗe peji, daga nan ka fara haɗuwa da mutane daban-daban ta hanyar tattaunawa mai kyau da kuma bayyanar da irin aikin da kake yi na yau da gobe. Kamun mu karkare wannan darasi, bai kamata mu manta da email marketing ba. Ba muna nufin ka cika ba mutane akwatin email da saƙonnin da ba sa bukata ba. Muna nufin tura musu abin da suka aminta ka tura musu da kansu. Za ka iya ba abokan ciniki dama idan yana so ka tura masa email na garaɓasa ko haɗuwa da kai ko sabbin kaya ko kuma wani abu na musamman da ba wannan. Sanin yadda za ka nemi mutane a yanar gizo da kuma yadda mutane ke iya neman ka a yanar ta gizo ba shakka zai taimaka ma kasuwancinka sosai. Iya hanyoyin talla a yanar gizo da ka yi amfani da su, iya damar da za ka samu ta haɗuwa da abokan ciniki a duk faɗin duniyar nan ta yanar gizo.